Assalamu alaikum, barkanku da dawowa channel ɗinmu ta Rising Techis. Za mu fara sabon series na videos yadda za ka iya amfani da ChatGPT da kyau. A cikin wannan series ɗin za mu koya muku yadda ake rubuta prompt, wato tambayoyi ko umarni da ake ba ChatGPT domin samun amsa mai kyau. Ko da a ce Turancinka bai da ƙarfi, za ka yi amfani da ChatGPT yadda ya kamata. Za mu kuma kawo muku yadda za ku yi amfani da ChatGPT da Hausa, da kuma yadda za ku rubuta prompt domin karatu ko don kasuwanci ko kuma don ayyukan yau da kullum. Kowane video zai koya muku abubuwan nan a mataki-mataki da kuma yadda za ku inganta amfani da ChatGPT. A bidiyon mu na yau abin da za mu fara da shi ne prompt. Shi wannan prompt ɗin mene ne shi? Abin da za mu fara da shi yau shi ne prompt. Shi prompt umarni ne ko tambaya da kake rubuta ma ChatGPT. Idan ka rubuta shi daidai, za ka samu amsa mai kyau kuma mai inganci. Idan kuma ka rubuta shi ba ka yi bayani yadda ya kamata ba, amsar da za ka samu yana yiwuwa ba za ta amsa tambayarka ba, ko kuma ba za ta zama mai inganci ba, ta maka bayanin abin da kake buƙata. Akwai good prompt, akwai bad prompt. Yanzu bari mu ba da misali. A ce kai ne kana so ka fara kasuwanci na kiwon kaji. Za ka iya tambayar ChatGPT ka ce mata tell me how to start poultry business. Bari mu ga amsar da za ta ba mu. Ga shi nan amsar da take ba mu. Ga shi nan ta ba mu amsa. To yanzu bari mu gyara prompt ɗinmu mu gani, sai mu kwatanta amsar da ta ba mu yanzu da wanda za ta ba mu idan mun rubuta prompt ɗin yadda ya kamata. Za mu ce mata act as a small explain how to start. Ga shi nan yanzu mun ba ta wannan prompt namu, act as a small business coach, explain how to start small poultry business in Sokoto step by step for a beginner. So bari mu gani. Kun ga yanzu ga bayanin da ta ba mu na wannan prompt ɗin. Da muka inganta prompt ɗin da muka rubuta, kun ga ta fara mana bayanin da Sokoto, yadda Sokoto take, sannan ta yi bayanin ta kawo wane irin poultry business ɗin kake so ka yi, da wasu duka dai sauran abubuwa da kake buƙata domin ka fara poultry business. To abin da muke so mu duba a nan shi ne, mu yi comparing mu gwada mu gani da wannan prompt da wannan amsa ɗin da muka samu da muka inganta prompt ɗinmu, da kuma amsar da muka samu da wannan prompt ɗin namu da muka yi na farko, wanne ne ka ga cewa ya fi inganci a cikinsu. Za ka ga akwai bambanci, wancan wanda muka tsaya ka inganta prompt ɗinmu, amsar da muka samu za ta fi amfana, za mu fi amfana da ita a kan wannan da muka rubuta ta farko. Yanzu bari mu ga idan mutum yana son ya rubuta prompt mai kyau, abu uku ne ya kamata a ce ya mai da hankali a kansu. Na farko shi ne role, wato rawa ko kuma matsayi. Wane aiki kake so, ko wane matsayi kake so, ko kuma wace rawa kake so ChatGPT ta taka maka. Na biyu shi ne context, wato yanayi ko muhalli, abin da kake so ChatGPT ya mai da hankali a kai. Sai na uku shi ne expectation, abin da kake so kuma abin da kake tsammani daga ita ChatGPT ɗin. Yanzu ga muna da misali a wurin role, act as a teacher, ko kuma act as a business coach, ko kuma act as a translator. Wannan shi ne rawar da kake so ChatGPT ta taka maka. Wurin context kuma muna da misalin how to manage school fees in primary school.
ko kuma how to start poultry farming in Kano. Wannan shine context, shine muhallin, shine abin da kake son ChatGPT ta mai da hankali a kai. Sai gefen expectation shi kuma muna da misalin step by step guide ko kuma in short bullet point ko kuma easy for a beginner. Wannan shine tsammanin, shine abin da kake so, yadda kake so amsar taka ta zama. So idan kana son ka haɗa good prompt, za ka haɗa role da expectation da da context da expectations. Yanzu kun ga wannan misalin act as a business coach shine role ɗin. Explain how to start poultry farming in Kano shine context. Step by step in simple English for a beginner shine expectation. So idan ka haɗa wa'annan abu guda uku za ka samu good prompt. Ba dole sai sun zo a wannan tsarin bai zamanto ka fara da rule da context da expectation, amma dai ya zamanto akwai a cikin prompt ɗinka ya ƙunshi wa'annan abubuwa guda uku. Ga wasu misalai kuma na good prompt da bad prompt. Yanzu idan muka duba a ɓangaren ilimi education, bad prompt za ka ce irin ka ba da chapter ka ce summarize this chapter. Idan kana son ka rubuta good prompt kuma za ka ce you are a teacher shine rule ɗin. Summarize this chapter shine context in 5 short bullet point in Hausa and English for a secondary student. Wannan kuma shine expectation. Idan kuma ta gefen business ne, in ka ce write an advert, wannan bad prompt ne. Ko da ka ce write an advert on maybe ka faɗi ko menene zai zama bad prompt, ba zai baka abin da zai amfani ka sosai ba. Amma idan ka ce you are a marketing coach ka ba shi role, write a short advert in simple English for a small poultry farm in Kano, use 3 bullet point. Kaga a nan cikin wannan sentence in write a short advert in simple English for a small poultry farm in Kano, akwai context ciki kuma akwai expectation. Sannan kuma wannan use 3 bullet point shi ma expectation. Kun ga dai ga misalan nan idan kun duba a gefen good prompt, kowane prompt a nan yana da role, yana da expectation, yana da context a cikin shi. A nan muka kawo ƙarshen wannan video ɗin namu, sai mun haɗu a video na gaba. Na gode. Kuma da Allah kar ku manta ku yi subscribing to channel ɗinmu, ku yi liking videos ɗinmu kuma ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki.